A wannan bidiyon za mu kawo muku jarumai Indiya guda 15 da kuma yayan cikinsu. Idan ka ji wata kalmar da baka gane ba, za mu sa shi a rubuce saboda ku karanta ku ƙara fahimta. Kafin nan mu shiga cikin bidiyon. Jarumi na farko shine Amitabh Bachchan. Ya haifi ɗansa ne mai suna Abhishek Bachchan. Dukan su kasance nan jarumai ne nan. Sai kuma jarumi na biyu mai suna Rakesh Roshan. Ya haifi ɗansa ne mai suna Rishik Rakesh. Dukan su binsu sun kasance jarumai ne. Sai kuma jarumi suna Rishi Kapoor. Ya fi ɗansa ne mai suna Ranbir Kapoor. Dukan su biyun sun kasance jarumai ne nan. Sai kuma jarumi na hudu mai suna Salim Khan. Ya fi ɗansa ne mai suna Salman Khan. Dukan su biyun sun kasance jarumai ne nan. Sai kuma jarumi na biyar mai suna Viru Devgan. Ya fi ɗansa ne mai suna Ajay Devgan. Su ma su biyun sun kasance jarumai ne. Sai kuma jarumi na shida mai suna David Dhawan. Ya fi ɗansa ne mai suna Varun Dhawan. Dukan su biyun sun kasance jarumai ne. Sai kuma jarumi na bakwai mai suna Jackie Shroff. Ya haifi ɗansa ne mai suna Tiger Shroff. Dukan su biyun sun kasance jarumai ne. Sai jarumi na takwas shine Siva Kumar. Ya haifi ɗansa ne mai suna Surya Siva Kumar. Su biyun sun kasance jarumai ne. Na tara mai suna Sonny Deol. Ya haifi ɗansa ne mai suna Bobby Deol. Dukan su biyu sun kasance jarumai ne nan. Sai kuma jarumi na goma mai suna Mithun Chakrabarti. Ya haifi ɗansa ne mai suna Mimo Chakrabarti. Dukan su biyu sun kasance jarumai ne. Sai kuma jarumi na 11 mai suna Suresh Oberoi. Ya haifi ɗansa ne mai suna Vic Oberoi. Su ma sun kasance jarumai ne. Sai kuma jarumi na 12 mai suna Saif Ali. Ya haifi ɗansa ne mai suna Ibrahim Ali Khan. Su ma dukan su biyunsu sun kasance jarumai ne. Sai kuma jarumi na 13 mai suna Shahrukh Khan. Ya haifi ɗansa ne mai suna Aryan Khan. Sai dai Aryan Khan bai fara yin fim ba. Mahaifinsa Shahrukh Khan shi yake yin fim yanzu. Ku rika danna mana subscribers kana ku danna ƙararrawa ta yadda za ku rika samun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Ya haifi ɗansa ne mai suna Kada ku manta kuna tare da ɗan Hausa TV. Muna godiya Marsiya a ci gaba da nishadantuwa a wa'innan shirye-shirye da muke kawo muku. Muna godiya na ku ɗan Hausa. Shi ma Alu Arjun da mahaifinsa sun kasance jarumai ne nan. A takaice da wa'annan su ne jarumai guda 15 da kuma 'ya'yansu na cikinsu. Sai mu a da wani